kai da kudin ubanci aka gina gina da ku zauna ku ko tana da gado ne wani irin yaya za ka dinga yin yaya ka ake yi wani ne ya ba ka so ni ɗan ku ne ban kuma wani da nake so ko da nake so ba ya yi wani mace ko ne ta shi ne muka taimaka mace kuma Allah ya zai taimaka yadda nake da nauyin baicin da kasar tashi iri yarinyar nan je ta zo ta nima min wuka ta kashe ni ko kuma ta lashe min kurata ban san irin zira'a ta ban san irin tushen ta ba ta kamun cikin yadda ta da wani da zama ina jin da na fara tafiya ta zama ne ba ba ta zauna gidan da musulma ce to kuma shi kenan dan tana ɗan uwan musulma kuma sai ta koya ƴaƴan ka gida na babba zai yi wakaji babba zai yi ba sai dai idan kun taɓa da kabita can da kuma gaba da za ta zauna nan gidan yau ne ranar da mai gaskiya za ta yi amfani a wurinsa kuma idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta abin koyi ayi asirin koyi ya fito fili kicin gaya miki me kika yi saki mun me zaki mun kin sa kanki a cikin rami mai kunamai da macizai sama bala'i kasa bala'i tsakiya tashin hankali bari gaya miki na cika na tumbatsa na rike abin duniya mai yawanci domin tsira daga fitaccen duniya kuma ni mace ce mai isa tun da nake ba a taɓa samun wani ɗa da ya nuna da ɗan yatsa face na karya shege ba amma yau an samu kucaka dabba bola ta zo har cikin gidana za ta ce ma mutunci ina so in shaida miki cewar ni din nan mace ce ne kamar maza kwari ne babu kwarin ma kwanan da zan je ƙasar amurka za a da same shi saboda haka kiyaye ni ki shiga hankalin ki da ni ki shiga taitayen ki da ni idan ba haka ba zan kaskanta da ke kaskanta da rayuwarki ni ce mai dukiyar da nake ji zan iya gogawa da duk wani abu da ake na ishe ki na ishi wanda ya ki saboda haka ke din nan kin yi karanci ki ce za ki zo har cikin gidana ina da dan yatsa wai shin menene haɗin kifi da gaska da kikas mai karfi ne domin lokacin da ya tada kai yana wanka a kogin atma lokacin kaskar da ke samun damar shiga ina tunanin haka da kan mai dalin wallahi kika ce ta da kara miki mun ban cire miki ido ɗaya ba yawa kake lafiya karatu ka shigo gida ko sallama ba ba kila sai sallama ba sallama ko ba biyu islamiyya ba ni islamiyya amma an banda da ka shigo ba kamar sallama ba kawai ni wani ke ci a rabe dan danganci ne ba ce ko ba za ya ke ina nan sai da zuwa nan saboda haka ba za ka sa ni in ji kunya ba shi yasa da jawo ka mutum ka je ka dauko min yarinya ka kame ita cikin gida ko shi kenan yarinya ta zauna min a cikin gida ban san ta ba ban san asalin ta ba mama gidan ne ba yanzu ba dama an kawo ta gidan da zauna oho to da ni da kai wa yake da iko a cikin gidan nan
ba yanzu ba ke samu da nake so amma ni mahaifiyarka ce dole kuma kana neman albarka ka bi doka ta haka ake yi na sani yarinyar nan wai ya ce budurwa ce shegiya ce yar bori ce yar iska ce karuwa ce wace ce tarkace ce ba san danki inda ba na baba ka kawo yarinyar cikin gida ka ce da zauna da mu yanzu ba ka samu da shi ina da gane ta ba da gado na yanzu ba ke da ba so ban yadda duk ba wallahi ba da kan fita idan mun ta zaka ka duka fita haka kawai kuna ci barayi yadda nake shaken dogon baccin nan je ina bari da yanke mu wuya na ciwon ya gani ta ma tsoni ta ji da kai yawan nan yayin sake wata fara na fata iyayen su ne ke ciwon zuciya ma ya kama ce ta nuna ciwo ta zama kuma ta haukaciya iyayen ke nuna ai sani ce gindira su ba a yadda ake abu ai ina ji da kika san waɗanda kika san mutanen koye ne da masu kawo min rahoto haka ne kin gun tsoro kin zo kin kuzi ne kira sai ki sa wani da wani ko sa to ya to ni ma ai zan zo kallon kana kan kanka da albarka mahaifiyarka tana kira ka kunci amma ba ta ba ma da kai ka tuzo to da ran haka wannan na karshe wallahi idan baka zo ba sai na tsine na albarka son dogon surutu. Kai malam, bari wani surunta a gida ina Wani dami.
wallahi ya hajiya ba ta nan sai da kuma ta ba da sako ta ce a ba sako ta ce a ba ka bara kuma zan manta bari in je da kuma ta shi ta da ce a baka wato rahama hajiya ta samun sasani da turki wanda duk faɗin duniyar nan ba wani da zai iya warware mu daga Allah sannan sai ki don Allah don annabi ya nura wani irin hali za ka shiga wanda inda ina da ikon fitar da kai ba zan fitar da kai ba ai duk a cikin halin da kake zan iya fitar da kai in dai har ka san zan iya kawai ka gaya min zan iya fitar da kai kere ga neman hanya kare man kuwa na fada a ƙwarkin da ba shi da kofa ba ma gaya miki ba jiya min je gidan su mutumin an karɓe ni hannu biyu iyayensa sun nuna mutunci amma wani abin takaici wasa ƙanwarsa ce kawai ta duka harara ta ke biki gani ba shine kawai ya ɓata min rai amma ni wallahi kin mamudin ba da yau ana ta sun manyan ƙwari wa yake ta ci wake ana ta manyan ana aikin da uwarsa ta karfe ki ta kuma kaunace ki shi kaunace ki kawai wannan ki ajiye ta a gefe ita din banzanta kalmar banza da kawa ta ki kawo wata tsiya ce kashe mutum ka san me kake faɗa ni kuma san abin da nake abin da kake tsammani wai ba a hayyaci na ba a hayyaci na nake ka kai shi na ka kashe shi ka kashe mutum kana zamawo wanda ke zo bala'in su nake ƙaunarsa jiya na je gidansu mutum da shi da wata budurwarsa a kan budurwar nan ta sai bala'in wulaƙanta na ita alfiyara amma ko banza ce kuma wanda banza ce kin kira ko mata duniya ta ya za a yi namiji ya muna miki biyu ko a kan wata ai wallahi har gidan ubansu zan je in buga kofa in yaga masa rigar mutuncinsa in ta shi kuma in fito babu abin da za a yi kun san kama da musa dace ne to musa banza din ubanta in kama ta kuma in kashe ta ai wanda musa ba duka ce ta zama ɗaya wata in aka mata wace tun farko wallahi da aka jika ne ta haka za ta yi to bara in nuna miki ni da musa ce me haka me haka me haka an ji kunya an yi ku ana yin faɗa yanzu da mu a tsakanin ku mata gaskiya ne ba ce ni haɗa ko kawai tsari
ba lafiya miki cewa ba na son ki ba. Wai ka wannan kalma a tsaye a cikin zuciyarka? Da ka san cewa ba ta ba ba gaskiya nake wallahi billahi yanzu da kai har wacce kake so. Sai na gama muku kashin hankali sai na gama muku tarin wuta mai kona zuciyar ma'abokan soyayya. ƙarya shi wallahi da shi zan duniya ne ki mun shiri ne na fi ƙarfin yaɗe wannan ta na gini duk wanda ya yi gini a kaina sai ya rasa ɗakin kwana. Ni ka ce da yawa haka? To wallahi tallahi sai kai da yare sai na zama muku tarin wuta mai kona zuciyar ma'abota soyayya. Kuma sai na zama muku wuci mai sa gumi ruwan wuta ka fi ƙarfin tara a hannun ballantana a kwano kuma sai na bushe fitilar da soyayya da ke tsakanin ka kai da ita za ka san ni ka gaya wa haka kuma ina so ka sani yawan kallo baya hana miciji sara sai dai in ba a sa shi ba. Ko da amma in dai ya sa ran sai ya yi jiya kafin ya koma aiki. Wani shin kai kana tsammanin ban san cewa kai ka kashe mahaifin Maryam ba? Na ce miki ni na kashe ba. Abin da ya shafe ka ni dai na san kai ka kashe shi kuma ina da masaniya kuma abina a sani. Idan kuma baka yarda ba ko kuma kana tunanin za ka iya jayayya da ni to kalli ni. addini ko al'ada ko zamantakewar rayuwa. Ka ɗaura min zan da na tun abubuwa kana nufin zan yi kunshi da wadda ta ɗan gawa da rayuwa ta? To, aya ko hadis kan cewa hadisi sama bai hani a kan aure to amma kan ka wuce Allah ya karanta zalunci a kan sama da kuma al'umma da yake saboda haka na ba ki dama ki aure shi da aure shi ni kuma Allah ya haɗa ni da wani abu wanda ya kasu da ke so na ne mun ga ina ina da ina abin da yaran nan ya miki da ya mutunci ba saboda haka ina so miki tukuici domin akwai ɗan mai gidana in kina son sa yaro ne ɗan manyan mutane
ya gaji arziki kafa da baya in kira miki shi adamu adamu to shi kenan je kana tadda alaji ka je na samu alaji na sai na zo ba ki ce komai ba to yaya arziki yana buga mai kofa ki zo ki dinga sa saka to ko kin so sai na aura miki shi ko kin mutu sai na haƙa rami a ɗakin sa ne miki kamar kashe mutum ka san me kake faɗa ni kuma san abin da nake faɗa abin da nake tsammanin wai ba a hayyaci na nake ba a hayyaci na nake ka kai shi da ka kashe shi ka kashe mutum kan asma'u wanda ke zo saboda Allah ya yi daidai kenan yanzu ba za ka kama min mahalli na kamar yadda kowace mata aure mata suna ta a gidanta ba sai ni kenan kullum daga wani sai mu wani yanzu ka duba ka zaɓa don Allah yanzu ka siyo ka mutunci kenan ke dakata da Allah har wani mutunci ke da shi ai idan da dan mutunci zan aure ki ba zan zubda wa'annan magudan kuɗin in sai ki ba saboda kawunki shi ya siyar miki da mutunci sai ki ne ko tsintar ki ne kudi na zuba na sai ki kuma ka bawa masu ajiya saboda ni ba zai yiwu a da sassafe a zo ana min naki a cikin ɗaki ko kana nufin ni zan je in biya maka kuɗin ɗakin mu a ba dai kin gani dan kana da kuma ka bayani
ta kai ta zo ta kare min kallo to ke zo ki kare min kallo daga sama har ƙasa sani ko a dirin ma kin san an fiki